malam. Me ya faru ne malam? Subhanallah. Malam wa kamar ruwa da Allah. Haba. Subhanallah. Malam. Malam lafiya. Malam. Shine Shiwa. shine wa. zaura zaura Me. zaura zaura Iyayenka suka kashe kowa. Tinubu Kaka mutu baka faɗa ba. To shiwa. Wane ne zuwa ne? Waye shiwa? Ka faɗa mun. mutula zinan garo adalan da su ceci Najeriya Gagawu na gagaro ba za mu bushirme ba. shine shiwa. zaura shugaban talakawa adali shugaban adalai mai kyauta da kayan jikinsa mai kai ta mu makarantar islamiyya wallahi har makarantar islamiyya yana kaiwa Wannan. zaura ba Wannan mai farfaro waye shi? gawuni kenan Wannan. jirgin talakawa mai zama gwamnan gobe dibuti gwamnan adali dan gidan adalai sai muke so ya ceto mana Kano da yaddar manzon Allah sallallahu alaihi Shi wasallam ne gatan talakawa, gatan addini, gawuna gatan masarauta, amanar baba ganduje. Wannan. shine wa. Wannan. Wa. mutala zinan garo Wancan farin mai fara aniya shugaban matasa. Wannan. Shi kuma wannan waye. ne shi dan sarki jikan sarki kenan gaula ga rawani Abdullahi Abbas kenan shugaban jam'iyya Ga wula ga sarauta masoyin baba ganduje. kwarai kwaɗan laba ka nema guri aka ita ce makamun mu yanzu Shi kuma wannan waye shi? Na kusa da baba mai gilas din nan. bola Bola. Allah guda shugaban ƙasa Tinubu jagaba Bangon sukari kowa ya zingina. Sai ya halata. wayo Allah asuwajin ba